Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine cigaban sunayen abubuwa, gida, ƙwallo, takalma, tabarma, alƙalami, littafi, alli, kujera, ƙwarya, cokali, radiyo, fartanya, kwamfuta, tarho, tafureta. So wannan shine darasinmu na 3, karatun sauƙaƙa jimloli. Karatun sauƙaƙan jimloli. Amina na rubutu. Ali na cin abinci. Binta da Ladi na rawa. Sani da Audu na shara. Ga aku. Kaza na yawo da 'ya'yanta. So wannan shine darasinmu na 6, kuma gobe idan Allah ya kaimu.